Hashimu ka biyo maraba, ja muke mu angon ya su mu kamar ka aiba mu gaba. Angon Abaram zaki kake bai ja da kai ba zai fara ba. Gaisuwa ta ban girma angon Salma ba gaba da gaba ba. Angon ya kire ma duk mai bin ka ai ba zai taɓe ba. Angon Hajji Maryam ai kamar ka mu ba mu gaba. Duk wanda zai faɗo aibun ka ba a fi shi yin ƙarya ba. Mai ja da ikon Allahu ƙarshen sa ba zai kawo ba. Zakaran ka na yin cara shaho ya zo gabansa da tuba. Shehu Jibin Hashimi na biyu sarkin da ba turba ba. Waƙar yaban ka ni dai ban sakaran da zan daina ba. Ka sani a ranar wanka cibiya ai ba a ɓoye ba. Ɗalibi da malam ka ga ba za a haɗa su jayayya ba. Sarki da matur shi ba bai yi kama da mai isa ba. Rayuwa yake mai ban sha'awa rayuwarsa ba rai ne ba. In ka so ma aiki annabi ba za ka taɓa tozarta ba. Inuwar gyaɗa da gigin ya sarki shehu bai kasa ba. In nan nisa ya sha wanda yake kun sama ba za ya rasa ba. In gaskiya ta yi yau su sani ƙarya ba za ta tsaya ba. Don kuwa ko da ta tsaya mafiya ba ta samu ba. Ko da shi ba kashi ba tafiya da ba saure ba. Sarki da madiru alkairi a lafiya kake takawa. Wasu mai kita shi da kaya sarki da madiru tambaiwa. Shehu Ibn Hashimi na biyu yan kanami takawa. A sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa. Wasu mai kita shi da kaya sarki da madiru tambaiwa. Shehu Ibn Hashimi na biyu yan kanami takawa. A sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa. Wasu mai kita shi da kaya sarki da madiru tambaiwa. Shehu Ibn Hashimi na biyu yan kanami takawa. A sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa. Al-Mughni al-Baqi ne kai na farasawa farko. Mafallakin dare har rana rabbi ubangiji ban karko. Tambura na ban girma mun sarki da madu zan doko. Miri ma Abdullahi ta tinde yanka na dauko. Sarki da madu jan kwarzo a lafiya kake takawa. Wasu mai kita shi da kaya sarki da madiru tambaiwa. Shehu Ibn Hashimi na biyu yan kanami takawa. A sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa. Ubangiji ka dinka salati gun masu daga amina. Mustapha hasken zaki shi ne majinginan lamurana. Dan larabawa nurun lahi arzikin maka da madina. Alihi sahabai duk na sanya su cikin baitina. Har da sharifai da su bayi da auliya wani sanyawa. Wasu mai kita shi da kaya sarki da madiru tambaiwa. Shehu Ibn Hashimi na biyu yan kanami takawa. A sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa. Sarki da matur gadon kaya ta koya na wake ka. Duk ranta na zo har fada karkabar ni dunno kuka. Al'ummar da matur sun shaida kyan hali akwai a gare ka. Ko ina idan ka je jama'a da suke da labarin ka. Al'ummar da matur ta suka ce gare ka ba su yin sabawa. Wasu mai kita shi da kaya sarki da madiru tambaiwa. Shehu Ibn Hashimi na biyu yan kanami takawa. A sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa. Shehu Ibn Hashimi na biyu duka na biga gaya gasa. Tambura na ban girma da tsarewa gare ka ne zan busa. Sarki da matiri ya ci ado ya sanya a mawalinsa. Kowane sarki in ya zo sai ya tsaya kallonsa. Barbarin da ba sarki shehu jarumi gwani dan baiwa. Wasu mai kita shi da kaya sarki da madiru tambaiwa. Shehu Ibn Hashimi na biyu yan kanami takawa. A sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa. Allah majibancin lamari ka kare lafiya gun sarki. Zaki ba zaken fama sarki shehu jikan sarki. Kaka mulki don kuwa kakan kama kwari yayi mulki. Kuma yayi adalci tabbas lokacin da ya hau mulki. Sannan ya bai wa mahaifinka hakimi ake furtawa. Wasu mai kita shi da kaya sarki da madiru tambaiwa. Shehu Ibn Hashimi na biyu yan kanami takawa. A sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa. Sarki da maturu Allah kare ka baka da bayanka. Al'ummar da maturu kullum
ya sanyo alkhairi ya zo ya sauka gare ka sannan ya albarkaci garin da madurnan taka sarki da madur gare ka gaisuwa da ke miƙowa wasu makita shi da kaya sarki da masu dukan baiwa shehu ibn hashimi na biyu yalinka da mai takawa a sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa mai duk da wakai sarki shehu sai mazajen fama ubangijin musa da fir'auna shi ne ya yi maka girma don haka ina zo kunka sarki kai mini dama gaisuwa ta ban girma ina zo gare ka dole na yi ta jama'ar sai shaida kyauta kana bayarwa wasu makita shi da kaya sarki da masu dukan baiwa shehu ibn hashimi na biyu yalinka da mai takawa a sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa duk mai ce mana mu barka dole ne mu ce masa a'a jama'ar gari na da matur dole ne mu yi maka da'a lalle hakika al'ummar da matur bin sa'a sarki da matur komai in ka ce ba mu cewa a'a shi yasa muke kaunar ka kake kaunar mu ba sabawa wasu makita shi da kaya sarki da masu dukan baiwa shehu ibn hashimi na biyu yalinka da mai takawa a sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa sarki da matur sarki sarakunan mu ne na arewa tambura na ban girma ni dai akai da ke dokawa sarki shehu ibn hashimi na biyu ba ka da rowa shi yasa na zo ni da gefen ka domin na yo fakewa so nake gaban kyautar mota dan inji ina dukawa wasu makita shi da kaya sarki da masu dukan baiwa shehu ibn hashimi na biyu yalinka da mai takawa a sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa mai taimakon al'umma sarki shehu dan baiwa zahiri a fannin kyauta hannunka ba su dogewa duk mai bukata in ya zo sarki kana bayarwa duk mai nema in ya zo banka dole godewa shi yasa da zo ni gare ka ga kyautar da zan godewa wasu makita shi da kaya sarki da masu dukan baiwa shehu ibn hashimi na biyu yalinka da mai takawa a sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa wasu makita shi da kaya sarki da masu dukan baiwa shehu ibn hashimi na biyu yalinka da mai takawa a sarakuna na arewa a yau kai kaɗai kake haskawa yanzu za ka gaishe da matan sarki da matar nawa uwar gida sarautar mata don kwahali ba kushewa hajja ya gana ya kumsu gaisuwa gari babu iyaka nana hadiza an baran gaisuwar babu iyaka hajja salma ke ma yau gaisuwar babu iyaka hajja ya zara ya gire ma gaisuwar babu iyaka hajja maryam ke ma yau gaisuwar babu iyaka yayan sarki kuma gaisuwa da ke muku duka abba muhammad shehu hashim gaisuwa da ke a gare ka abba kyare kai ma gaisuwa da ke ta yi a gare ka abba zakariya kai ma gaisuwa da ke a gare ka abba barma shehu hashimi kai ma gaisuwa a gare ka abba umar kai ma yau ganan gaisuwa a gare ka abba bukar abba shehu hashimi ka zo gana ka abba umar shehu hashimi ga gaisuwa a gare ka abba usman shehu hashimi ga gaisuwa a gare ka abba baba masa shehu hashimi gaisuwa a gare ka abba sadiq shehu hashimi ga gaisuwa a gare ka abba imam shehu hashimi ga gaisuwa a gare ka abba baba gana kingin shehu hashimi na gaishe ka abba bukar shehu hashimi ga gaisuwa a gare ka abba kwari daudu shehu hashimi na gaishe ka abba kura shehu hashimi ga gaisuwa a gare ka nana halima na kawo gaisuwa babu
iyaka na na Fatima ke ma gaisuwar ki babu iyaka na na shorin ke ma yau gaisuwar ki babu iyaka na na Fatima ke ma gaisuwar ki babu iyaka na na Halima ke ma gaisuwar ki babu iyaka na na Kumsu ke ma gaisuwar ki babu iyaka mata da yayayen sarki dukkanin su ne sanyawa wasu wake tashi da kaya sarkin da masu dukan baiwa shehu ibn hashimi na biyu yan kalmi takawa a sarakuna na arewa a yau kai kadai kake haskawa iyayen sarki mata yau gaisuwa da ke mikowa hajja fahimta na gaishe ki mahaifiyar sarki dan baiwa hajja maimuna gaisuwa gare ki ne mikowa hajja mahallan ke ma yau gaisuwa da ke mikowa hajja yakura ke ma gaisuwa da ke mikowa yayyen sarki mata dole ne yau ne gaisuwa hajja halima ya maida gaisuwa da ke mikowa hajja fatiya to make ma gaisuwa da ke mikowa hajja adama ya wurin gaisuwa da ke mikowa kan sarki maza kowa gaisuwa zan yi wa hakimi ajiye kalli gaisuwa da ke mikowa hakimi abalawan kwano gaisuwa da ke mikowa hakimi abalawan zanna gaisuwa da ke mikowa hakimi abalawan kyari gaisuwa da ke mikowa hakimi abaraman gaisuwa da ke mikowa alhaji ya bukar kwano gaisuwa da ke mikowa abba bukar kore kai ma gaisuwa da ke mikowa yayye da kallon sarki ne dukkanin su ne wakewa wasu wake tashi da kaya sarkin da masu dukan baiwa shehu ibn hashimi na biyu yan kalmi takawa a sarakuna na arewa a yau kai kadai kake haskawa kallon sarki mata yanzu su zanyo gaisarwa na na shorin abba murfa magudu mai gaisuwa na na balo abba murfa magudu mai gaisuwa na na zainab abba murfa magudu mai gaisuwa na na fanna abba murfa magudu mai gaisuwa na na dubu abba murfa magudu mai gaisuwa na na fatima abba murfa magudu mai gaisuwa na na kusan abba murfa magudu mai gaisuwa na na hajja kaka abba murfa magudu mai gaisuwa na na hajara abba murfa magudu mai gaisuwa na na dubu abba murfa magudu mai gaisuwa na na fatima abba murfa magudu mai gaisuwa na na farmata abba murfa magudu mai gaisuwa kan ne abu sarki mata dukkanin su ne wakewa wasu wake tashi da kaya sarkin da masu dukan baiwa shehu ibn hashimi na biyu yan kalmi takawa a sarakuna na arewa a yau kai kadai kake haskawa kuma gida shi da gayya sarkin da matu dan baiwa shehu ibn hashimi na biyu kallaka da takawa a sarakuna